Allah ya kara sakawa. Salamu alaikum ni bako, ya zo Kano da wagata. Mala in ka ji muryata, sannan in ka ga fuskata, ka san ba zazzagi ne. In na ci doya na koshi, Kano alewa zan kwasa. Wannan fitar farauta ne, Allah ya amfana. Allah Ubangiji, Allah Ubangiji mai ku. Inda na fara wakan nan, ba zan kwana da kunya ba. Inda na fara wakan nan, ba ma kwana da yunwa ba. Ganin na Kano na zo, zan kuma kwana da wagata. A titi yau zan ganga, Allah ne ya nufa in zuwa. A kyala mutum da sana'a ta yi, in kuma an ji alalace. Gwamnati tana da sojoji, ni kuma ina da kauraye. Yan gwamnati tana da sojoji, ni kuma ina da kauraye. Maganin wuya a gudu, in an ki gudu a mutu. A gudu, in an ki gudu a mutu. Wai, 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 sau. Kaji na ke ran ganga. Ko aji shata na bugi mai waka, ya yarda da wakan nan. Jama'a a ƙarshe, dan zamanin mu yau ƙarshe da kai da abunka a ƙwace ma. Ubangiji shi kare mu, tana timin na biyu Allah. Ni ma da na ci maganin ga garkuwa da an ga aƙida ta. A hau ban da maganin ƙarfe daidai, na iya waƙan su. Da maganin waka ta Allah ne ya nufa in ja. Sosai kiɗa ganga mai wukar ƙashi ɓoye, mai tanzani ka ɓoye ta, mai hawainiya ɓoye, mai kwalba ma kauda, abar reza ta adan yara, mai baranda mai kauda.
hawaii ya boye mai baba lakata da su mai baka da kwari boyan mai bindiga ka boye ta in kuma ka ki ka boye su yanzu sai su lalace tun da dai wakar na farauta ne ina gida ina zaune ina mararraba kwanci mamma ina cikin ɗaki sai na buɗe tv na zakasar ina zaune a ba na ji sallaman bako ya shigo ɗaki na ba shi ruwa ya sha na ba shi ruwa ya sha bakon sai ya bani laita ta an gayyace ni gun taro in je daga tsalle wajen taro buɗe kasuwa ne ma ban san halin farauta ba farauta ashe bala'i ce farautan ashe masifa ce sai na sha uwai riga aska biyu mai tsada wai ni za da kano ganga kyawun ba zazzagi riga daga tsalle na zo taro ya haɗu ya yi jingin mutane an haɗu an maƙi ƙarfe biyu ta abota sai na fara waƙan nan mutane sun taru ga na kura na zaune sun zarce 50,000 garin babba na zaune sun zarce 50,000 garin malam na zaune sun zarce 50,000 yan gyaran ya suna zaune sun zarce 50,000 yan walawa na zaune sun zarce 50,000 mutanen ɗimi mutan gargai sun zarce 50,000 mamman ga gidan guna zaune sun zarce 50,000 mutanen ya da kwari gefiya sun zarce 50,000 mutanen gada suna zaune sun zarce 50,000 mutan adakawa sauka sun zarce 50,000 ga mutanen wajen suna zaune har ma joga na gida a hallar an taru mutane sun haɗu sun jingin mutanen tambata na zaune daga nan zuwa daura a ba sai na fara waƙan nan sai musu ina kana wanda abu kuna faɗa a kan tsira yaya ban ga jini ko ba sai dai za mu ga aikinsu wani ƙato sai ya shigo fili rigan shi sun cakkece na ce malam mabarati ne ga naira goma ka sai waina to a ce mai shuka tsiya ne shi akwai kawo cikin riga ya zaro kafarsa shi kenan sai ya fara hurawa kaka a haɗe a gamu mai tafiya ya tafi da ya hura so shi da shi kenan ni ban sani ba mai waka inda ban san halin farauta ba sai na fara yin doki ni kawai sai na dinga wasa su sai na ce ma na kura dan Allah ku duki mutum ku duba agogo kuma in ji rasulallah suka ce garkuwa muna jinka sai na ce wani gyaran ya arko ko kara a ja a sanda suka ce garkuwa muna jinka sai na ce mana walawa saurin sara a gare kutun dama suka ce wallahi muna jinka ga 'yan gidan guna zaune ɗaci gare su tun dama suka ce garkuwa muna jinka inda zan ga abin tsoro inda zan ga abin tausayi mutanen ya da kwari gefe na ce ban gani ba ni mamman amma na ji da tarihi a lokacin ana harbi da baka na ji ba kuma harbu to yau ga na kura yau ga ku yaya ban ga jini ko ba sannan ne na ga aikin su kura ta yi sama ta tike kami in waiwaya mamman sai ga kan mutum cikin bili ya faɗo kiri da gemu ne gangan jikin shi baya nan ne turja haka zan sha sai ga mutum bakwai kwance an yanka suka ba an kaji sannan ne na ga aikin su gannan na ga aikin su maroka an ci uwa riga kowa ya gudu baya nan da an shi da zanzororin nan yau sun ma sun gudu ba sa nan dan kun tuku uban wayo a nan gun
mutum ya kyala ɗan cinwa wajen yan kalanguna mati na kafaɗa ya yada shi ɗan karɓi na gwiwa na kulle ana jin kayo mati ana wani kwarakwacin mati nake mai ina zuwa mati nake garkuwa ka kyale ni abin nan ba na zamani ba yoni ma na ga wuya jazir sai na da makarfan sifika a nan na kyale shi janareto a nan na zub da su wadun waka a nan na zub da su da ne wuban na ja uwar riga ba sai na dafa kiyata ni ma sai ga na akan kwalta ashe tun bulle na kwalta in na kamo shi nan ya zuci da in kamo shi nan ya zuci na yana la ilaha illallah muhammadu rasulullah mutanen nan da suke kwance yanzu sun mutu shi ke sai wata ranar mun sadu wannan jinin sarauta ne Mustapha Isa Alasaka mai shi kashiyan na aiki ne ina zo gada da waka na in je hudil in gaida su na shehu zan zo Kano da waka ton in je hudil mu ga gaisa ina ji da ungogo yalwan an da ta kyauta Jummai ta tsara ba ta na talatin ranar lawai ba ta a isu mai ta kyauta yar mai nika tana ajina idan na zo Kano ganga ban kwana na yi waka ba Jani ɗan bindiga uban gayya mana baba uban baba akwai ƙaura bina ba da wa'inda ba zan musu haka ba ƙauran cikin gari na nan ka ce cewa ka ji sa'a dai ana doro a bakar riga amma ba za shi farauta ba akwai ƙaura na gaban mata a gaban karuwai yake doro maza
ki taɓa ni in yanka ki in kai ka ka ƙaura ne sai da waya ɓaci da ƴan gaba a ce kuma da wannan bashi ne sai ka da ta faɗi ka danne ta shin a za ko kara a sheƙa ma a zaro wukar da kinkin da sakarin nan da nan a yanka ka. Sai ga talatu a gani ar sau ar sa'a dai Bawa ya kyauta ba dan kiɗi da waka ba. Ban shekara na kwan ganga don na ci arziki sosai. Balaraba ɗan baba, ba mu ki balaraba sarƙa ba. Ana tuna sarkin dawa na ɗan batta, ina kiɗa yana ajina, da ya zo zai mai kirari ne, ya ihu ɗaya ba ƙari, injin niƙa yana aiki nan wurin kafuri ya warwatse. Me inji ya ce a kama ni kuma na ce a kama shi. Banni da wakata ba ni ba na kirarin ba. Wannan kiɗi da wakata gashi ta zama sharina. Ai kowa zai taɓa waƙan nan in ba ni na waƙan ba. Ban ji mai haɗa kalman ba. Masu sace waƙan murna muke muna jin su. Mutum da kayan shi ba a fige mai sai dai bai buƙaci ɗauka ba. Kuɗi taro ni gungun. Yaro bai saba faɗa ga bulo. Kada ku zo ku ruɗa mu, kayan nasu ya lalace. A hankali mu ja ganga, shiga da waje manya. Asa ayuba na mutu gaban gayya. Gaishe ka da aikinka. Malin yara ya biya a ganga, da shi da garba ɗan baba. Kowan tafin amini na, geza kuma zan zauka. Maganin abun abari, in kuma an ƙi bari wahala. Gashi yanzu in zamani
karshe ka kai da abin ka a yanka ka. Jami'an tsaro ga su ba za su zo su ke wuta ba. Wai, wai, jau, sa'a dai. Sannan suna da ƙauraye, mawaƙa sun zai gurmi, amma suna da ƙauraye, ya ba su mutuwa ƙafa. Dan gwari mai jikin gwari, ba zan zagi da kalmatai. Ai kai ma ba za ka raina doya ba, ka je gidan mu kai sanci. Ka ci doya ido kaman kariya. Aminu saurara, maganan baka sai roƙo, yau kalman baka sai yara.